to amma malami kenan wato suna haduwa kawai sai kawai ya ji ya kashe mutum? Wannan magana ta yi ma'ana kuwa? Wannan abin gaba ɗaya bayan mutum bane, yan ubangiji ne, manufa gare shi da yake neman idawa. Ba lallai hakan sai ya yi wa mutum ma'ana ba, amma dai hakan shi ne nufinsa. Abin da na gani a nan, shi wannan an taɓa zaluntarsa a baya, a halin yanzu kuma ragamar samawa kan shi adalci aka sa masa a hannunsa ba tare da saninsa ba. Da kwai miyagun ruhi guda 5 sun kashe ahali sun bar jariri. Yanzu jaririn ya girma, samsam ba zai gushe ba har sai ya ga ƙarshen su. kaka mu waje kawai na gaya mana zancen iska. Shuru kai yalla bai, za a iya magancewa ta hanyar sadaukarwa ga shaidanu guda 5. Matar mastan za mu sadaukar. Yalla bai, tabbas akwai yan tsama tsakanin kaninka da mijina, amma na rantse ma mijina bane ya kashe kaninka. Yalla bai, na rantse da Allah, a lokacin da aka kashe kaninka ma mijina baya na, a lokacin yana Dubai. Bari ma ka duba fasfo ɗinsa ka ga. Maganar malaman na haka take ba mastar ne kashe shi ba. To wai lallai ya kamata magano waye wannan da ya kashe mun kanne. Lallai ina so na san wane ne shi. Ka gano mai shi. ɗaya guguwa ce ta yi sanadiyarsa, na biyun kuma wuta. Gaba fa ban san waye zai mutu ba, amma malamin majami'a ya ce dole wani zai mutu. To amma me alaƙa ta da waɗannan mutanen da kuma mace-macen su? Iye ban sani ba. To amma shi aka yi sani, kuma ni me nawa a ciki? Kaga da kwai abubuwa da yawa a duniya nan da ba za mu iya fahimtar su ba. Ka kaddara kawai abin ya zo a haka ne, ba lallai na nufin wani abu bane. Kawai ka cire abin a ranka gaba ɗaya ka manta da shi. Ko ma me, ba dan muna India bane, nan da kwana 2 za mu koma America. Kaga shikenan magana ta kare, ko ba haka ba? Malam Jimina, ina za ku je? Malam! Manisuwam ya rasa kannansa biyu, har yanzu yana cikin juyayi ne. Barka da zai labai. Kuma abin damuwa yan wannan shi har guda 2 fa ya rasa. Abin da damuwa. Barka dai. Yawa sannu yana nan kuwa. Muna ba da zuwa. Barka dai. Mu je ko? Yalla bai. Ya rage yanayin gidan naka. Gaba ɗaya ba walwala. Idan gidan zaki ya cika da walwala, hatta barewa ma daina jin tsoron shi za ta yi. Mai gida, ka ba shi amsa da ta dace da tambayar da ya yi maka, saboda haka jinjina ya sai ka bayani mai kawo ka. Ina jin ka. A duk lokacin da mutanen kasar mu suka kalli teku, ganin sa suke abun kawa. Gashi kuma akwai matsalar ruwa. Ba iya nan ba, kashi 75 bisa 100 na duniya suna fama da matsalar ruwa. Aiki nake so na fara wanda zan mai da ruwan teku zuwa ruwan sha. Bari gwada maka dauka. Ka gani? Wannan shi ake kira shirin kimiyyar ruwa. Da wannan shiri za a sauya ruwan ne iya yadda za a iya. Kuma shi wannan din gagarumin aiki ne. Za a sarrafa adadin lita 100,000 a kowace rana. Darajar aikin rufi miliyan 2,000. Ba iya India ba, duk yankin Asiya ya fi kowane aiki girma.
kuma wannan aiki da kuke gani ya kasance na kamfanin Prakash ne, komi na aikin na hannunsa. To shi wannan Prakash din waye shi? Wani mai kudi ne yalla bai. A America yake. Ai wannan mutumin da kake ji ya matakar fice. Ni abin da nake gani me za hana a nemi hadaka da shi in ya so sai a raba kashi 50-50. To ai hakan mana. Maniswami, abin baya da sauki haka. Me matsalar? Yalla bai, matsalar a nan ita ce aikin zai iya zuwa da gurɓata yanayi kuma hakan da hadari. Saboda haka ne za a aiki a wannan yanki daya bayan daya sai an tattara su an yi waje da su. To amma shi wannan mutumin ya ce inda har sai an taɓa mutane za a yi aikin nan to shi ba zai ba. Kai ni nan zan ji da mutanen shi kawai na shi ya sa hannu a yi aikin. Tun da ya shiga zancen kai magasan dole a sa hannu. Kuma yalla bai a halin yanzu shi Prakash ya zo yana Hyderabad, wannan ita ce babbar damar da za a same shi ko ba haka ba. Shi kenan a yi hakan. Kai anan dama kana na ta neman ka ina ka shiga ne me ya same ka? Ina mai gida yana cikin yanzu nan ya fita yanzu nan ya fita yanzu nan kuwa. Idan wanda ya fi ka shekaru ya zo wajen miƙewa ake ko baka san al'adar ba ne. Idan ka zo gidan mutum baka neman waje ka zauna sai ya ce ma ga wajen zama, ko baka san wannan al'adar ba ne? Yalla bai a yanzu lallaba shi za mu yi a wannan harkar bari sai ya turje tukunne sai mu mara yin mutunci. Yaro ita rayuwa a hankali ake binta kuma babba ne ka ji ko? Yawwa sannunku da zuwa ga mai gidan nan. Yalla bai gaba ɗaya ji nake kamar a mafarki wallahi. Yalla bai ni ne wanda ya kira manajan ka waya. Ga mai gidan nawa shine Maniswami kenan, wannan kuma ga malam Prakash. Barka dai. Yawa barka. Ga ɗananan Bishwa ga wajen zama. Barka. Kai ya ne? Lafiya, jimana, sai kai, dakata, kyalini, jimana, ina ne zaka je wai, ina baka? Kaga Kai, ku bari mana, ya kamata shi gani. Za mu iya barin ka kashi. Mai gida na cikin zan gan shi ne. Na yi harƙallolin kasuwanci bila adadin, amma harƙalla da kai zai zama abin alfahari a gare ni. Hakan yayi? Ni bana da wata matsala da wannan harƙalla, amma abin da nake dubawa shine mutanen ƙauyen da ke wajen za su yadda. Ai ba za su ki bayin labai, da zaran yaya musu magana. Hakan ba shi nake bukata ba. Daga bakinsu nake so na ji. Yanzu haka muna India ana wani zama ne na musamman. Dan Allah mai gida ne me yake faruwa ne? Waye kai kuma wa kake nema? Ni mutum Maniswami ne. To shin baka ga cewa ya zauna suna tattaunawa bane? Haka ne amma da bukatar in ganshi ne To yalla. kamar sai ya gama. Dan Allah. Kai, wannan ba lafiya yake ba, ku fita da shi. Kaga lafiya ta kalau dan Allah jumana yalla bai. Kai. To shikenan zuwa gobe ma ji mai matsaya. To ba matsala. Gobe ranar bai kwandana zuwa bayan nan mai magana. Kai da Allah ku tsaya mana da Allah tafi. To shikenan madalla. Yawa mun gode. To sai an jima ko? Yawa. Sai jima mai gida. Yawa. Mai gida. Yaya, gashi nan ya zo da Allah ku kyale ni. Mai gida. Kai, ku cika shi da Allah. Yare, me faru? Me same ka? Saurayin 'yar gidan takur kuma ఎంత బాగుందే ఆ బుక్కపై సుక్క పెట్టి దృష్టి తీయండే వడ్డానం హారం ఒంటికి వేయండే ఈ వయ్యారాల గుమ్మని తెచ్చి వాడికి ఇవ్వండే
Halo baba, Saundariya ba ta gida ne? To tun da ta fita da safe akan cewa za ku haɗu zuwa anjima. To ani ban ji motsin ta ba, kuma wayar ta ma tun da nake kira na je tana kashe. Wayar ta ba ta shiga kuma? To ina ta shiga kenan. Kar ka shiga damuwa baba, mai yiwa ba caji a wayar ta ce. To shi kenan yaro. Zan ne sayar da zai, zan neme ta. Halo, yalla bai. Halo Priyanka, na kasa samun Walma a waya, me faru? Ina ga yana jirgi ne, shi yasa baka same shi ba. Ya kammala tsara sauran wasan na'ura? Ina ga ya kammala fa. Zaki iya turo min yanzu nan? To bari in duba an gani. Mataki na 3 ya soma ne a majami'a, inda wasu miyagu suka sace wata budurwa. Yayin da suna isa daidai wajen wani kwari ta ɓace ta fita a guje, su kuma suka bi ta da muradin su kama ta su tafi da ita. Yaya? Kai yaro, me ya same ka? Abubuwa da yawa yaya. ke je kotu. Sir, yanzu ko tausayi ba kwa ji? Marayin Allah ta'ala kawai kuma yi da su kamar bayi? Wani irin rashin imani ne wannan? Kenan kawai dan basa da galihu sun zama dabbobi kenan? Ku sani irin wannan abin da kuke yi, Ubangiji ba zai kyale ku ba. Ina mai gaya muku ku kiyayi ranar da Ubangiji zai kama ku. Za ku ɗanɗana kudar ku a bisa ikonsa. Ke ma kin zo da irin taki falsafar ko ba haka ba yarinya? To ai shikenan. Ki duba yadda muka yi tanadi wa wannan wajen a tsaro. Fada min wani iko ne zai ja da mu wannan? Kai! Tambaya kake wani iko ne zai ja da naka? To ga ikon Allah nan ya turo.
Kai, wannan shi ne ya kashe Viraswamy, shi ne! To iya wannan ma kadai ya ishe ku daga cikin tarin ikon Ubangiji. Kana gab da dana sanin abin da ka aikata. Yau za ka gane cewa waɗannan yaran suna da mai tsaya musu. Wancan mutumin da kake gani saboda soyayya ta ya zo nan. Kawo ni nan da kuka yi kun aikata babban kuskure. Na san Ubangiji ne yake son ceton waɗannan yaran, shi yasa kuka kawo ni nan wajen. Kenan shi ne ya kashe mana 'yan uwanmu. Kai! Ina mai tabbatar maka a yau inda wannan yankin gargashi iko ne yake, to ina mai tabbatar maka da cewa ba zan bari ka bar nan wajen a raye ba. Kai, wani ikon ne kake alfahari da shi haka? Ka tara marayu kana zaluntar su. Ni kuma ina mai tabbatar maka in dai wannan kasar ta Ubangiji ce, to ba za ka bar ta kana mai rai ba face ka dawo ita. Azzalimi. Daga kai har mutanen ka yana mai tabbatar maka babu wanda zai kai labari. Haka ne? Kana jin kai wani mai ceto ne? Kai! A matsayin na mai iko a halin yanzu zan yi abin da daga dama. Waɗannan yaran nake so ku zuba musu mai ku babbaka su gaba daya. Saundariya, ki sa ido akan yaran nan.
ka shege ni ka sani sam yayana ba zai sheku a hannunka ba duk da cewar kashe iyayenka. Kai ahalinka gaba ɗayan su duka a dare ɗaya dukkaninsu muka shege su manya da yara. Waya! Hello, yalla bai walmi, kana ina ne? Halo Priyanka, ina India ne. Da wani abu ne? Mai gida ya kira ni a waya. Ya tambaye ni ko ka gama mataki na gaba. Shine sai na duba na tura masa kawai. To amma me sai ka tura? Ai ban kammala shirya shi ba tukunna. To ai da yake a bisa maganar da muka yi jiya ne, duk mun dauka cewar ka kammala. Da ranka ya gaya maka abu ba yana nufin dole ya zama haka ba. Da wata matsala ce yalla bai? Jarumin yana mutuwa sakamakon an nemi kashe iyayensa. Haba dai. Shi yasa ne wasu sauye-sauye a daidai wajen kaifin labarin. Yanzu abin da za a yi? Ki magana da Bishuwa ki gaya masa cewa a daidai wannan lokacin sauran mataki na ƙarshe ne zan shirya. Kin ji? Number can't be reached right now. Mataki na 4. Wannan mataki yana faruwa ne a ruwa. Dangane da aikin ruwa da za a yi kusa da wani ƙauye, ana samun takaddama tsakanin jarumin da kuma tantire. Tantire ya yi ƙoƙarin kashe iyayen shi jarumin bayan ya kama su ya kai su wani waje. Fadar Swati. Yalla bai gaba ɗaya wannan ƙauyen wallahi ruwan abin tsoro ga rai. Ni dai dan dole kawai na zo nan. Gaba ɗaya wani iri nake ji alƙur'an. Yalla bai dan Allah ko za mu juya ne? Mama ba, ga wurin zamanin ku zauna. Kai gida mai kyau. Gida mai kyau? Sai dai da muna shigowa kawai sai na ji wani iri haka. Nan gidan mai girma raja ne. Wata rana ne barayi suka shigo wannan gidan. Suka kashe shi da shi da iyalansa gaba ɗaya. Tun daga lokacin da ya tafi ya bar mashi ne nake amfani da gidan a matsayin masaukin baki. Ga waje ku zauna. To madalla. Ga takardar nan sai a sa hannu mai gida. Me na sauri? Ai na ce sai na ji daga bakin mutanen ƙauye. Idan sun ce sun amince da aikin sai in sa hannu. Kada ku damu, mu dan jira. Jirawai sai mun ji daga bakin mutane? Gaskiya ba haka ya kamata mu yi ba. Wani abin fa daga mutane sun ga ba su fahimce shi ba, sai su gwada aisu ba su ma yarda da abin ba. Suna na fa Mani Swami. Shi kuma Mani Swami idan har yana so abu ya kasance sai ya kasantar da shi. Ka gane? Saboda haka sa hannu. Malam Mani Swami, kar ka kai ni bango. Kar ka sake ka ce zaka min barazana. Baka san matsayina bane? Wannan matsayin naka na ji shi tun a bakin Mishra. Waye Mishra? Abokin jari na. Malam Shiv Prakash, ya kake? Ya wannan dan naka yake? A nan da babu shi. Daga kai sai matarka ne kawai a nan. Za ka sa hannun koya. Dukkaninku sai na sa daure ku. Hanni ne za ku yi barazana da kisa. Kafin kiftawa da bismillah zan sa duka a kulle ku. Mai gida. Dan Allah kai hakuri kada ka cutar da shi. Idan ba kya so na dasa masa alburushi a kokon kansa. Lallai ki gaya masa cewa ya sa hannu. Kai
ka sani sheke mutane ya fi mun cire takalmi sauki. Kada ka taɓa ɗauka zan yi gandar sheke ka. Sheke mutum ba baƙona ba ne. Kai kuwa na tabbatar kai baƙon mutuwa ne. Kai haƙuri. Za ka sa koyaya. Bari biya ka ta waya. Kaka? Ba mi? Na'am kaka. Maraba da zuwa yaro na. Da fatan na same ka lafiya. Ubangiji yana kula da ni. Ba ni da lafiya. Ya batun aikin da ka je yi a Amerika. Kamar yadda kake yawan gaya mun komai yana hannun Ubangiji ya taimake ni sosai. Ka san me na rubuta? Wani labari ne da Ubangiji ya dasa min a raina. Tun ina karamin yaro. Wannan shine abin da ya kawo mu gare ka babban malami. Ubangiji ya yayyafa albarka ne ga wanda ya aikin albarka. Gaba nan. Mun zo gare ka ne domin wannan ya matsa. Amma mu ba mai dare irin wannan abubuwan ba. Mu taba ganin wani sakamakon bai ko ba. Ai ta shayar da wuta mai. Akan abin da kuka aikata ba za ku ga alheri ba. Idan dai ba ku tuba ba. Tume? Tubali ne. Kaka, me tuba take nufi? Shine ka ji ba daɗi akan laifin da ka aikata, ka yi alƙawarin ba za ka sace ba. To me zai faru idan mutum ya ki tuba fa? Sai ya fuskanci hukunci daidai da laifinsa. To daga nan ne fa na samu wannan labari a zuciyata domin tabbatar da adalci da kuma nuni akan cewa hukuncin Ubangiji ya fi na ɗan adam. Na kammala na mutum hudu, sauran na mutum ɗaya ne ba kammala ba. Ta yaya zai mutu kuma me zai sanadinsa? Ban san me zan rubuta ba. Akan wannan tunani na ya kulle, duk da na san cewa Ubangiji ya kasance hatta cinnaku baya barin sa haka. Ɗaya daga cikin mutanen iska ce ta sama da shi, ta rataye shi a cikin ƙarfe. Shi kuma na biyu wuta ce ta ƙona shi yayin da ya faɗo daga tashan saman majami'a ya ƙone ƙurmus. Walmide shi kuma na ukun ya mutu. Me ya kashe kokarin gaya min? An kashe ɗayan kanin ka mai gida, gashi ma yana cikin gawansa ne mai gida. Wane ne ya kashe shi? Wanda ya kashe Fira Suwabi ne mai gida. Kuma ba kowa bane face yaron gidan wannan attajirin Siribu na kai. Ɗanka ne ashe. Wai Lishwa? Ɗanka shi ne ya kashe mun kanera. Ɗanka ne. To. Me yasa ya kashe su? Bai da zan iya kashe su. Ba shi bane. Me zai kashe su? Ɗanka ya kashe mun kanera har su uku. Na tabbatar ba shi ya kashe su ba. Bai da zai haka ta yi. Gaya mun yana ina ne? Ka kira shi ya zo nan! Kai! Ka kira shi! Ina so na gan shi yanzu yanzu nan! Na nan zai ba za raba da shi ba!
ban gama tsara yadda mutuwa ta hudun za ta kasance ba. Ban sani ba ko ya zan tsara ta. Ai wannan ba aikin ka bane Walmidi, kuremin ubangiji ne. Ikon shi ya wuce duk wani tunani na mutum, shi ne mai tanadi ga kowa. Walmidi, abin da kake rubutawa ba labari ba ne, abu ne da ya kasance zahiri, domin da abin da ka rubuta ya zama gaskiya. Rubutunka ba rubutun nishadi ba ne, hukunci ne. Hukunci akan zunubi, domin da abin da mutum ya aikata sai ya gan shi. Imma alheri ne, imma shari ya aikata dole sai ya gani. Wannan shine tsari na kaddara. Ba kowa ubangiji yana da rubuta wannan hukunci ba face kai Walmidi. Rubutun hukuncin waɗannan mutane yana hannunka. Kira shi! Ka kira shi zo nan! Vishwa! Maraba malam Vishwa! Mamaka da babanka ga sanan duka gabana. Ba ka zo ka gabayana ba ne? Bayan ka kashe kanne na uku. Shi ne nema yanzu ka zo ka kashe ni ko? Da, wane ne ya sa ka kashe ahalin wannan gidan baki daya? Da ka kashe su wani yama wani abu ne? Ban san me yasa ka kawo iyayena nan wajen ba. Amma ka sani sai na tabbatar maka da cewa ba karamin kuskure kai ba. Zan tabbatar maka da cewa akwai abubuwan da ba za ka yi ka zauna lafiya ba. Ka gana wa babana azaba. Ka sa hawaye kwaranya daga idanun mahaifiyata. Ya Ubangiji, ka tabbatar min da ikonka. Kenan kana so ka ce kai kaɗai ka san zafin dangantaka ni ban sani ba? Ka gani tafin hannuna baya dauke da zane amma yana dauke da ajalinka. Zanen hannu ya nuna zai girma da uba. Bari maka ko za mu soya wannan kaddara.
गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन् सन्निधिं कुरु जलेस्मिन् सन्निधिं rayuwarmu da mutuwarmu suna hannunsa, babu kuma abin da ya tsara wanda mu za mu iya sauyawa don ba ma da wannan ikon. Hisabinsa shine lissafi, fikirarsa ita ce hikima, hukuncinsa shine adalci. Duk abin da bawa ya aikata tamkar ya aikata a gaban idanunsa ne, babu wani abin da yake buya daga gare shi a dukkan faɗin duniya. Shi ne majiyin komi, maganin komi, shaidan da ba mai ja da shaidarsa. Sabuwar fassara daga kafe. Ana dillanci da kasuwancin wannan fim a gun matashin dan kasuwan nan da ke kasuwar kofar Wambai Market Kano, layin 'yan takarda wato Dean Boy. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi 070-81-82-62-86 ko kuma 090-64-59-5785. Yasin maganin mai tsafi tifa ba a tifan ka zaki ba a zagin ka rufin babban motsi jirgin ruwa da tangal-tangal kake zub da maza. Da ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi koyi da koyarwarsa, ya hane mu ha'inci, ya hane mu cin amana, duk ka aikata wannan abubuwa. Wa'annan alamu ne na munafiki. Abin hauka ne? Ko da haka ake daukar fansar ba ka da hanyar da za ka bi ka faɗa abin sai ka ɗauko makamai. Sannan kana nufin ne kafarta kake na ce ba ka sallah. Allah mai kowa mai komai jallawa an mafi girma. Allah ki barka zo. Ina rayu ban mutu ba. Na kore ka da tsari da tunda kai baka iya cewa a yi hakuri ka zauna ba ba magana. Ba fa za a sake bayan nan su tafi a haka ba. Ba bukata ta haka ba, kowa numfashin sai fita daga cikinsa. Masarautar mu tana da bukatar cikowar bayi.
daga Badawa Sound Media. Maza ka juya mun bayan ka. Yau ma sun sake yunkurowa domin nishadantar da ku cikin wannan shiri mai cike da nishadi wanda ya zo muku da salo iri daban-daban da ba a taɓa yin irinsa ba a cikin wannan shekara ta 2018 sai gashi 2019 sun an taya muku shi domin kashe kwarkwatar idanu wanda matashin ɗan kasuwan nan da ya saba kawo muku fina-finai masu inganci. Ku sake wuta! Mayaga menene abincinku? Yaƙi! Wannan shi ne martabar ku. Yau ma shi ya yunkura domin an tiyo muku wannan shiri mai ta karo menene sana'ar ku ta gina cimarno. Ga mai bukatar ƙarin bayani sai ya tattabi matashin ɗan kwalisa ɗan kasuwan nan wanda muka saba gabatar muku da shi a koda yaushe wato Dini Boy.